Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke gani idan ka shigo link ɗin anan za ya kawo ka kai tsaye. So amma sai dai rubutun China ne. So browser ka idan irin tawa ce za ka ga anan ƙasa. Nan muna gani ga English sai ka taɓa sai ya koma English. Tunda rubutun China ne bai tai ba. Insha Allah yanzu zai tafi. To bai ma amsa ba kenan. But idan dai ya taɓa zai koma English ɗin to yanzu bai koma English ba. To in short idan ka kula nan dai za ka zuwa. Anan kowa ya ganan idan ka shiga za ka ganan. To sai ka yi copying Trust Wallet address naka na Ethereum. Anan sai ka saka shi anan. Kana saka anan sai ka yi submit anan. Shi kenan ya tafi. Za su ce ma za su baka ƙwara 10 kyauta. Bari in bada misali. Bari in ɗauko wallet address nawa. Misali a cikin Trust Wallet nawa ku gani. Yauwa. Na'am ga Trust Wallet nawa nan. Sai in ɗauki wallet address misali. Misali ga wallet address nawa na Ethereum ga yanan. Sai in yi copy. Muna gani na yi copy sai in dawo. Misali sai in zo anan in saka. Da yake na riga na yi. To daga na saka sai in danna nan submit. Daga na yi submit shi kenan za su bani ƙwara 10. Sai su ce min idan sai su bani link a ƙasa. Idan na gayyaci wani at least mutum 30 ɗaya zan iya gayyata. Idan na gayyaci mutum 30 to za su ƙara min ƙwara 10 har su mutum 30 300 kenan. Bakin wannan ba su iya ƙara min komai ko na ƙara wata gayyata. Gayyar suka ce. To don haka zuwa 26 ga wata za a rufe. Don haka me ra'ayi zai iya cika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.